zahiri ba, ko ka ja ana a auna gaskiyar batun abun ba za ya kai ba, ko ka ja ana a auna yarda san ba ta samu guri ba, ga maɓuɓɓukar aɗiba a bar shi ba harullahi ya wuce gaba. Da babu ma ta kira babu ta ce babu ba, babu ba babunsa annabi na ya wuce ya furta ba. Kasimin sunan shi ne mai rabawa wane ya furta ba, imam ake batu aji mamu abishi ya wuce gaba. Ba ilimi gare ni ba ko sani da zan kirawo wani, Allah ai mun tasarrufi ko ba komai annabi ne da ni. A wanke zuciya ta zambariya komai zan faɗa akan gwani, nayi da kai ba harin nada in za a yi alakar a yi babu ni. Ka girma hankali Allah ya yi duniya don ka ne, gabas ta tsaya a kanka ne, alƙiblar ma duk sanadin ka ne, yamma ta tsaya don ka ne, mafaɗin ranar duk arzikin ka ne, menene ba don ka ba annabi na wasa ya kai Nabi Muhammad. Mutum ka jingina da shi ka rabauta ka samu duk rabo, majingina bangon sukari kowa ya jingina sai ya samu rabo. Inuwar kowa fito ka sha mai rabo shi ke ba da rabo, wa ma arsalna ce rabo kowa ya zo ya samu rabo, rahama ga kowa. Allah shi ne zamani wala azurta sauka domin ka ne, darajar zamani a ce yau ka zo cikin zamaninsa ne. Menene aka yi a zamani ba ai ba, ku zo ku ji na zamani mai zamanin kaɗe mazambata. Rasulillah waza ya kai ya annabi Muhammadu, waza ya kai waza ya kai ya Muhammad. Da ka ja ana ka ɓoye zufa ce ta tsoro ko ba ka so ba, haka na ji kafiran gari suna ta a ɓoye ko da ba za su zo ba. Mai ƙarfin ya fi ƙarfin su ne na Allah a jira ko ba a so ba, sadauki Allah ya ce da shi a jira shi jarumi a nan har gaba.
ya kai ashabu sun gano sirri ne tabbas suka fi kula da su wannan aikin sai wanda ya tara sirri ne mai rufe asiri a dunkule a zahiri ko ka tona nasa ne ɗabi'u wa za ya kai wa za ya kai ya baharul lahi kogin ilimi wa za ya kai Allah ya so shi ya zaɓe shi ya ba shi dukkanin matsayi a ji ƙarshen matsayi Allah ya ce da shi a falla wa anka ku zo ku ji ƙure daraja kuwa ya ce da shi wa innaka la'ala kullikin a zo aji ya rasul wa za ya kai wa za ya kai ya baharullahi kai ya sunan ka dole a yi da kai abin yabo Allah ya ce da kai na saman dukkanin abin yabo sanan ya dinga yin yabon ga kai ma wadda aka rabuka sai da kai an fakure komai yi du akai rasulallah wa za ya kai ya annabi Muhammadu wa za ya kai zuciya ta rasa biyun fada ko me zan fada Allah ka sani ne ka shaida ni masoyinsa ne mama na ta haife ni da sansa ne ambatansa shine lazimi komai zan faɗa Allah ka sani ne ko na mutu na mori lokaci kuruciya girma na akan sa ne annabi Muhammad masoya a tasha ai ta lamari kai na san kai ka kai wa dai shi Allah ya cika shi to ko me za kai na san kanka kai wa dai haukace a cire hankali ai ta hidima a tara sirri dai da kaje Allah ya ce wuce dan ka zo da wanda ya tara sirrin dai mai ado zuci da zahiri gaskiyar adan annabi ne da shi malam Ibrahim mai ashafa furci kulli yaumin du yake ashi